Assalamu alaikum jama'a channel, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo. Ko kun san cewa fankan ku na gida ɗan ƙaramin nan za ku iya mai da shi AC kuma kuke shan iska mai sanyi kamar yadda manyan mutane suke sha? To in kun kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah za ku ga yadda za ku mai da wannan fanka ƴar ƙaramin nan ya zo ya zama kamar AC kuna shan iska mai sanyi. To da fari kafin fara wannan bidiyo ina taya ku murna ko kuma in ce ina taya duk musulman duniya murnan sabon wata da muka gani wato watan Ramadan. To bari mu fara wannan bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba, sannan kuma kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel saboda sabon bidiyo masu zuwa na gaba. Da fari ka nemi robobi guda biyu na sanyi wanda ya kasance empty da kuma ɗan ƙaramar wuka ko kuma reza wanda za ka yanke shi, sannan kuma sai ka nemi fankan naka nan ya kasance yana kusa da kai, wannan fankan da kake so ka mai da shi zama AC kana shan iska da shi. Da zaran ka shirya wannan kayakin aikin nan, abin da za ka yi sai ka ɗauki roba ɗayan sai ka yanke ƙarƙashin nashin kamar yadda kuke kallo a wannan bidiyon nan. Kuna kula da kyau za ku ga yadda abin zai kasance. Da zaran ka yanke ƙasar roban kada ya kasance ka yanke shi gaba ɗaya har ka cire shi, a bari ku gani mun ga kamar haka ba za ku yanke shi gaba ki ɗaya ba, za ku ɗan yaga ne kaɗan ya zama da cewa kamar murfi ya zo ya zama ƙarƙashin nashin. To da zaran ka ɗan yanki wannan murfin nashin ya zama kamar haka, abin da za ka yi anan sai ka ɗauko wato wutan dalma wanda ake wani abin nan dalma da shi. Idan kuma baka da wani abu a gida sai ka nemi ko kusa haka ko kuma wani dai abu karami wanda ya kasance in ka sa wuta za ka iya ma wannan robobin buli a jiki kamar yadda kuke gani. Sannan kuma kada ku manta kuke yin abin da kuka gani, kada ku je ku kari a kan abin da kuka gani. Idan kun yi kari ko kuma kun yi kuskure ba za ku sha wannan sanyi na ba, sannan kuma ba zai aiki ba abin naku. To sai ku kula da kyau. Da zaran ka wannan buli ramukan nan sai ka ɗauki duka ɗayan ma shi maka masa wannan yan bulin a jiki kamar yadda kuka gani. Kada ya kasance bulin ya yi yawa har zuwa ƙasa, iya rabin da ka gani iya kaci yadda ka gani shi za ka yi. Da zaran ka gama wannan bulin nan abin da za ka yi sai ka ɗauko ita wannan fankan naka nan sai ka ɗora musu wannan robobin a baya. Ku kula da kyau kamar yadda wannan bidiyon yake nunawa. Kana ɗaukan roban a bayan fankan za ka sa, bayan ta ina kenan, bari ku ga to inda ake sawa. Kana ɗauka sai ka zo ka ɗaura shi a bayan kamar yadda kuke gani. Sannan kuma in za ku ɗora abin a bayan da igiya ba zai daɗi ba, in son samu ne ku samu igiya na aluminium ko kuma waya na aluminium sai ku ɗora bayan saboda ya fi daɗin ɗaurewa. Da zaran ka ɗaure shi aka ka kula kuma ka yanke igiyan saboda kada ya kasance cewa idan har karfin ya ɗan rage haka zai iya shiga cikin fanka ya kama matsala. To sai ka ɗan yanke shi ka rage shi, sannan kuma ka ɗauko ɗayan shi ma ka ɗaure shi ta ɓangare ɗayan kuma ka kula kada ya zama da cewa sa ka ɗan lankwasa su kwanta, ya zama to ka ɗaure shi a seti ta yadda ba zai karkace ba. Kana wannan ɗaurin sai ka ɗaura murafin ƙasa masu ma ya kamata a can ɗaure su saboda kasancewan kada a samu matsala ko kuma su faɗi. Ka ɗaure su a jikin fanka ya zama to kam ya zauna ba tare da yana rawa ba. To kana ɗora wani abin da za ka yi a nan wajen shine sai ka nemo kankara, ruwan kankara ko kuma cin kankara dai za ka nemo. Kankara ma idan har ba za ka samu irin wannan ba sai ka nemi na fiwa wata ƙanana sai ka ɗan faffasa su ya zama to ƙanana kamar yadda kuke ganin wannan. Kana ɗan faffasa su gaba ɗaya sun zama ƙanana. Abin da za ka yi a nan sai kana rinka ciran su ɗaya bayan ɗaya guntun nan kana ringa zuba a cikin wannan robobi na bayan nan. Kana zuba su a robobin nan, sannan kuma ka kula ka ɗan zuba su da yawa ta yadda zai zo wajen ramin nan. Kana zuba su haka nan sai ka kunna fankanka. Kana kunna wannan sanyin nan da yake jikin roban nan idan sun tashi fita ta ramin, kun san fanka yana jan iska abu da yake bayan shi. Misali yanzu kamar kun ɗauki leda haka karami kun kai shi bayan fanka za ku ga ya ja wannan ledan. To ta haka zai kasance duk wani sanyi da zai fita a cikin wannan roban fankan nan zai na ringa jawo yana hura shi ta gaba. Kun ga kenan ta hakan za ku na ringa shan wannan sanyin nan da ke bayan. Sannan kuma duk lokacin da ka gama shan iskan ka kankaran kuma ya melting ya zama ruwa, za ka iya kunce wannan murfin ƙasan nan ka shanye ruwanka wato ruwan sanyi da ya kasance shi ya rage. Hakan kuma yana yiwuwa ne kaɗai duk lokacin da ya kasance kana da kankara. Lokacin da baka da kankara kuma sai ka hakuri don wannan kankara ya kasance kamar shi ne gas ɗinka. To da wannan kawo ƙarshen wannan bidiyo na satin, sai mu sake haɗu da wani sabon bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel, sannan kuma ku yi share ma yan wara abokan arziki saboda wannan abin zai iya taimaka wani ko kuma ce zai ma wani amfani. Dan ni ma na gano shi a wani waje ne, shi yasa nace bari in ɗauko in share din shi ma ku kuma in yi muku bayani akai ta yadda za ku fahimce shi kuma ku ƙaro da shi. To na gode, sai mu sake haɗu da wani sabon bidiyo.